sai ku subscribe ku. Buba. Dan Allah ka kyale. Ina ta magana. Dan Allah, dan Annabi ka kyale ni. Ka kyale ni kawai in ji da abin da yake damuna. Ka fi son kullum in ta surutu, kullum in zama dan hayaniya. Shikenan kamar kanari, ba ni da wani abu sai surutu haya. Wasu ma su dauka mutum bai da nutsuwa. Ka kyale ni in ji da abin da ya daman talaucin nan da ya dame ni na rayuwa. Ni da nake tare da kai yau da kullum kakan zo ka taya ni zama wajen sana'a na ya kamata. Na fi sati 3 ban rike kwandala ba. Kullum sai dai in je kanina in ya dawo daga kasuwa abin da ya rage ban wannan rayuwar ba za ta yi ba. Ko kuma wai a zo a ce wai sai ka leka tukunya ka tsamo nama. Allah ka raba mu da wannan abubuwan. Allah ka kiyashe mu dai har sai ne wannan abin zan yi kuɗi zan ɗaukaka. Allah ka kiyashe mu da juyayi. Allah ka raba mu da juyayi. Allah ka kiyashe mu. Buba kana ji na? Ina jin ka. Duk abin da to ai matsin ya kai matsi ne. Buba ka ci gaba da fawwalawa Allah, Allah zai ma komi. In ka rike Allah, Allah zai maka komi, baka isa ka tabe ba. A je a rika dora ku a layin ƙarya, ana dora ku a layin bata, wai sai kai kaza za ka ɗaukaka. Ka bi Allah kawai, shine tsira. Kawai ka rike Allah, ka rike manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Mantawa ake da mutuwa. Sai a zo a rika wai haka. Kaga. Ko ai haka. Ko ai haka. Ko ai haka. Ko ai haka. Ko ai haka ko si wani haka in Allah ya yarda ba zan juya ba don in samu kuɗi garan mutu da talauci na da in waiga yan leka tukunya tsamo nama Allah ka kiyaye ka raba mu da talauci ko sai na shafa mai ne fayas gaddi da mai ai wannan kai haka kare na halittar da Allah gaddi ya fari sal. Buba kwantar da hankalin kai ba mace ba kai ba komai ba ka dashe ga kankana sha ka dashe namiji ya dashe. Allah ka raba mu da fes. Ka je ana fassara ka ana cewa dan ko an yi hehe ko an yi hehe ko a ce ka je kai kadai. Allah raba mu da kai kadai. Kar ka zo da abokanka ka zo kai kadai. To in an zo ni kadai me zan ma munafikin Allah ta'ala. In zo ni kadai. Alhaji Ado? Ya na ganka kuma yau a mota ko unguwa zan raka ka ne? Ko ɗaya. Sai dai ina tunanin in na zo daga nan muka gama magana da ya kawo ne gaba na yi. To. Yasa wato karfin zuwa na gurinka. Mala yaro. Ya kuka kare tukun da wannan fitinan nan yaro? Wa haba. A tuni na dakatar da shi. Ai ne wa tufka hanci tun yaushe. Da kanka. Haba tun daga abin shirme ne nace kai ba da ni ba. Ga da hurimi. Ai wannan babban abu kai Allah ya taimake ka farga da wuri. Kwarai kuwa. Saboda a rinka ganin ka mutum. Wallahi. Inda duk ka dauki yarka ka ba wanda yake fitinan ne da me kai ma haka kai. Ai ni ba ma damuwa ne dama da auren ba te zaman ta ma a gida ran da duk Allah ya kawo mijin tayi. Ba haka za a yi ba. Ba haka za a yi ba. Ai Allah ce ta shin taimake. Kwarai kuwa. Ai ba zama za ka kulle yariyar nan ba. Abin da nake so da kai. Kaga wani yariya? Da za ka yi wa kanka wani abu mu haɗa kai da kai. Ka ba ni hariyan ni in aure. Aina. Kamar yaya? A kana ganin abin da zai yi ne wannan? Ba da Allah canza magana. Haba Alhaji Ado. Alhaji Ado. Ashe ka ce bibiyar da kake mun kenan. Ta ba na jin cewar ni yadda muka taso da kai akwai wani abu wanda kai zaka hana. Haka kai ma inda ina da yawo ko ya take billahi azim kace kana son ta an gama magana to menene ba aure bane ai ba mai haihuwa dan wani kuma magana taka haka iki na san ba abin da zan nema ka hana ni to idan ido zai bata a tsakaka ba zai bata ba idan nace ina son a wata nace zan nemi wata kaman yadda take nan duk abin da kashe aka ya fita waje yanzu dai abin da kake nufi ai to na mai na dakan daka shi ka daka tankadan bakin gado an gama ai karka damu magana ya tsaya an gama ai akwai abin da nake ka san wasu mazajen to sarai ne sai sun shirya magana a waje suna koma cikin gida sai mace ta nemi
sai ku subscribe ku danna mana karrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Arewa Team TV. A nan ne kadai za mu fara saka muku wannan katatan shirin. Kai na fukar mun aina. Ai jajirtacce ne ni nan da ka gani. Ai na saka da taurin rai. A kware kuwa, ai bata isa ba. Ina an gama. An gama. A tun yaushe. Alhaji, ka sa ni na zauna na yi jigo. Ka yi jigo, baka ce min komai ba. Ban gaya maki wannan. Ai ba wani abu bane da wani Alhaji, na fi san abin da kake so ka ce min. Kana so ka ce min za ka ƙara aure. Kai! Ya kake ka sani? Kai, ke yar baiwa ce. Wallahi ke yar baiwa. Ai da yawa irin ku haka ne. Wanda wuce a mafarki ba za ku gobe magana gaskiya. To Alhaji, Allah na tuba ya ba zan san halinka ba shekara da shekaru. Na fa san ƙudurinka, na fa san abin da yake ranka. Bai wuce ƙara auren nan ba. Iko. To, sai ƙara aure ne Alhaji dai kaya ba da hankalinta? To ba shi kenan ba, Allah sanya alheri. To haka ake so. Haka ake so. Baban ita wadda zan aura. Wallahi dan haƙuri shi da kirkinsa. Shi da yana aikin asibiti. To sai aka wani ɗan ciwa-ciwa. Sai aka ce shi ne. Don a kanta ne shi ne ke biyan yake ba da kuɗi. Sai ansa ya ce domin shi ya ba da ya bar aikin. Wa'innan ɗan su bane. To shi ne na ce to Alhaji ko can baya ɗin nan. Na ce sai ka gyara ka ajiye ta ko? Ba hajiya. Filin da ke ɗan zagaye na yanke ba da kina jin daɗi. Zan ma samu fitullu a wurin. Samu ki rinka zama. To ina za ka ajiye ta? Zan samu nan kurkutun gida ko ya yake ba dai ta zauna. Ni dai da haka ji ta Alhaji. Ka kawo ta nan mu zauna tare. Ta riƙe yarintarta ne riƙe girma na sai mu zauna lafiya. Za a zauna. Ake ba na jinki. Ai abin da ake gudu wasu ba su ba. Wallahi tallahi wani rigiman idan ana ɗaukar amarya ka kai ta wurin ƙwargiya duk yadda ƙwargiyan ta yi. In gwanin ta folan ta sa sama da ƙasa sai gaji da to ai ka ce ta kirki ai ina ga maki ne amma akwai kuruciya ko duk yadda mai kuruciya zai yi ba ɗaya da babba ba ai ke kin fita sanin komai shekarun ku ɗaya ne ita fa yariya ce kankanuwa to ai ni ba wani abu bane Alhaji in dai za a ajiye ta hankali na ma sai ya fi kwanciya gan tana kusa da ni din muna tare ni dai wallahi duk ke kinga auren da na fasa a bashi. A'a ba Alhaji wani irin ka fasa. Duk abin da aka gama sai ci na bari. In dai zai bata miki da a'a ni bre na bai ɓaci ba. Dama ai ba wani abu bane yasa mace ba ta son kishiya. Kar a je a kwaso ma kwashe-kwashe. A kama fidda mai giji kwarkwasa. Shi yasa kake ji amma in mace ta